wallahi kaman ba kai ba kika ce kaman ba kai ba dan baka kaman ba kai ba kai kyau kaman sabon ango ina kashe kengesa na kashe kengesa kaman sabon ango ina ki mun aure ango a yiriri ake ba ta majina ni na kike ni matsala na da yake nan da ka je da ko zance amma kuma ka kasa karasawa wani irin abu da ka yi kyau kamar sabon ango a yiriri an sani gina mu da kikishin bagiri na yi ina ki bace mu ina ki bace wala ban da hanci da ba ka gane ina wanda ake ma aure yan ka gani kana so din nan allura shi yasa ba na son hira da kai ba shi yasa ban son hira da kai yanzu ka dauko ni kamar abin a ciki kuma mu fara kana kan wannan ango kana ina za ka je ka sa wannan kayan za ki ban aure zan yi aure an bishiri goro na yi budurwa dan Allah dan Allah na ji ce Allah aure zan yi aure kai a yirri kai ka ce zan yi surka wallahi yariya za ta turo iyayenta ta su aure ne za ta turo iyayenta kusan na zo mijin gajiya kina ce da ni kina mun gori ina cinye miki abinci na zo mijin gajiya na ta rinka ce da ni kawai to wallahi baka isa ka auri wacce zaka aura din ba mijin hajiya ni ba auri wallahi ba haifi mijin hajiya ba ban haifi mijin hajiya ba za ka aure ka ba da kai da ita wanda kuke soyayya na yi haka na dakile kina ce ki zama yan banga kin yan kuwa ce ka kina ta yanka kai idan ka dauko min ita ba ka ci hajiya ba lafiya ce yawa ra to yanka ka zai yi ki sha magani ba ki da lafiya ba ki da lafiya ki sha magani kai ba ka ji ko ba ka jin magana ko magana ba ka ji ko ba na sa dan kunne alquran na miji ne na kuma dan daure ne kai yanzu dai me ka zo da shi gaya ma abin da ka zo da shi banda maganan auren na ji yunwa na ji a ba abinci a gidan nan ba abinci ya kare na yi baki sun zo na dauka abincin ka na ba su sun cinye ya kuri na ji ce babu ni da yunwa akwai na shan wahala ne da yake na ce babu na yunwa ne ai ka gane amma tun da ina magana ka nuna baka san me nake cewa ba ko zan yi shara na ce ki ba abinci kina zan yi shara ni har da wanke za ka yi har da wanke sannan ka ci abinci idan ka daga murya ta ka kiyaye ni ka ji ko ka kiyaye ni ya Allah ɗaya ne na sani Allah ɗaya ne ka gani na gaji da wannan surutun naka na gaji ka gane idan kai hankali sai ka dawo in ka dawo sai mu yi magana da ni da kai ki sha magani Allah ba ki lafiya na soke ki lafiya mama na sami kanni wallahi na sani ya yi